So Allah shi namu wai shirka ce wai kan da ka bi shi gani ba bude ba Hamdan da sai ya ce ni ke da kuma ni ne ke kira a bar gunkin nan kana kallon sa sai ta ce shi ke da yana bayan ka ne ba zan mulku ba a daga mun da karma addinin shi ka daukin lahira ina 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 kowa ga ya kama zai yi albarka kowa ya ce bikin ka bai kula ba kowa ga wani ba zai gano hanya ba saboda gidan gaba na isa ne ba ba sa'an dauda ba ba na nan sa'ade ba kai aiki sai ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowa ya kasa kowa ya kasa kowa ya shi kadai ya iya Muhammad ne gana ka dan mutunta na daga Haidar Aliyu sarkin taro maza maza sarki Ali halin Allah halin Allah da faita faduma halin duniya halin lahira halin shiru halin magana ka ji takwaran Allah malam na daga Haidar Aliyu sarkin taro maza gagar kuma suna jin tsoro zaki gari zo su kai musu horo karfin halin mu ba na koyo ne ba Allah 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 Annabi Muhammadu ba ga ya dari ka ba la ilaha illallah akabawa la ilaha illallah ne gidan wasifa la ilaha illallah haluma da Allah la ilaha illallah haluma da Allah la ilaha illallah haluma musali la ilaha illallah haluma da wanda la ilaha illallah haluma da dina la ilaha illallah haluma da soda la ilaha illallah kar abarka la ilaha illallah haluma da wani da ke so gidan gide kuma ke ce da ni zo da ban san ba dan kika ce na zo lale ka zo da manya na sa na zo duka za mu zo dan duka mu san ba bayan man kai da ke zama dami mu da ke sannan mu ce da ke ganin da bai ishe ku ba wani ma hankali matar Ali sai ga mamuli oyoyo Fatima oyoyo Fatima ta fama faduwa oyoyo Fatima da Allah wa haukace oyoyo Fatima lalle oyoyo bane kai ma haukace oyoyo Fatima amma kai ku oyoyo Fatima oyoyo Fatima oyoyo
Kuma wanda ya warke ya haukaci. Kuma wanda shi lale wataran babu shi. Karo maru yana ji da shi. Mai shari kai baba. Baba da adona. A sake daga hannu sama. Saboda yar annabi Muhammadu. Kada ta kamar manzali. Kuma ta wuce hankali mai san ilimi ya ce mai rubuta arna Allah sun sha duka a wurin sai ya da kiyayen banza ta ke da sama yi fada sai gidan Muhammadu wadan duniya da ke waka ba wadan lahira da ke waka ba aljanna ko ba zan samu ba ko lahira ba zan nace ba kauna da so ba zan nena ba balle jinin mu original ne ko bai muka yi abar dubawa Allah ka sani ba zan yi sharifai ba a sake cire hannu sama a jinjina wa ƴar annabi Muhammadu mata ku yi buɗa ji kowa ya ki ya zama wayayye kowa ya ki ya koma dare mai tarbiya hannu shi ne wayayye ba da lokacin da ba na ma'aiki ba sake ta bayar a dubu ke mana wayo ko lafiya uwar ɗaki na bitu Muhammad Rasulullahi kai annabi nake kira ya yar manzon Allah ke da da kowa sannu ai sun fi da kai a rusa idanu Fatima ta wuce sani na sanannu mai motsi da hankalin harshe na yaran lahira kiran Allah ne ga dabba da aljanu da mutane ga mu fita wuyayi ado mulki ne ga kuma Fatima amanar masarina ya Allah ga Fatima ba kowa ga Fatima ta gaba Fatima malai kowa ya bar ku ya lalace kowa ya bar ku ya sususe kowa ya bar ku ya kwaikwance kowa ya bar ku ya aikin banza a kawo saboda yana tafi
tare kai wallahi tallahi san Allah ya fi tare kai Allah yana so da annabi yana so da dole a soka mama na so da dole a soka sai mai ne ba na so ba dole na bayar da ayya yau sai kan kowa ya yau